wata wai kungiya ce da ta fito ana ce mata Biyama Sabia Organization. Wato wata kungiya ce mai hadari wanda wani mutum ne mazaunin Amerika amma dan nan jihar Adamawa ne a Hong yake. Yazo ya kafa ta sai galibi yake shigar da 'ya'ya musulmi a cikin kungiyan kuma mata su suka fi yawa. Amma ba don komai ba sai don ya lalata su. Idan kika shiga wannan kungiyan to kin zama kamar matarsa ko ku dubu nawa ne ba za ki aure ba. Amma duk wani bukatunki in kika nema za a biya miki, yana tura musu kuɗi duk wani bukatansu. Haka nan su ma mazan. So suna bi kuma local government suna nemo kwastomomi ko kuma members na wannan organization ɗin. To amma wannan mutumin ba musulmi ba ne kuma ya kafa ta ne domin ya fidda 'ya'yan musulmi daga musulunci. A dinga cusa musu abubuwa wanda ba na musulunci ba amma ta hanyar tallafa musu, ta hanyar ana ba su kuɗi, ana turo musu wasu abubuwa wanda na shirka ne, wanda suka saba musulunci, suka saba addini da lalacewa da sauransu dai. Kuma duk yarinyar da ta shiga 'yan mata ne, ya hana su aure kuma suna iya tura musu tsirecinsu, su nuna musu tsirecinsu, duk bukatunki za a iya biya miki. To na zauna da wasu members na wannan kungiya din da mata da maza duk sun tabbatar mini da wannan. Sai na ce to yanzu iyayensu sun sani, suka ce a'a. To ya aka yi ana tura muku kuɗi kuma iyayenku ba za su gane ba, sai ce a ai cewa ake irin abin nan me ake ce musu ne, NGO masu tallafi ne suke bada taimako. A haka ake ɗaukan abu. To gaskiya wannan abu yana da haɗari, muna son mu ja hankalin mutane ne akai. Lallai shiga irin wannan kungiyoyin yana da haɗari kwarai da gaske, kuma ba duk wanda ya ce zai tallafa maka bane ya zama masoyinka ba. Domin wannan ba komai ba, ana son a kauda mutane daga addinin musulunci ne. Ko mutumin nan ba musulmi ba ne, kuma ɗan jihar Adama ne, ɗan Hong ne, kuma mazaunin Amerika ne. Amma yana da kuɗi ko kuma kwangila ya ɗauka ne, wallahu alam ba mu sani ba, wanda zai dinga ba wa wa'annan yaran kuɗin ya hana su aure, kuma yara mata ne, ya dinga cusa musu wasu aƙidu da suka saba wa musulunci na kafurci, sannan kuma ya dinga tallafa musu da kuɗi. Saboda haka in mutum ya shiga yana da wuya iya fita saboda kuɗin da ake bashi, sai dai idan ya ji tsoron Allah. To daga cikinsu akwai wa'anda dai sun fahimci ɓarna ne da sauransu, suna ƙoƙarin bari, akwai wanda kuma suna ciki gaskiya sun dulmuya, kuma abubuwan dai suna da yawa wanda suka gaya mana. Muna fatan iyaye da farko su mai da hankali akan maganan 'ya'yansu, idan sun ga suna kashe kuɗi su bincika ta ina suke samun waɗannan kuɗaɗe, da yara maza da mata. Kuma galibin shugabannin mata ne, shi mata ya fi so, saboda su ne masu raunin hankali wanda za a lalata su a lokaci guda. So sannan kuma su kansu matasa kada son kuɗi ya je ya jefa su cikin wani abu daban, ka je ka yi asaran addininka. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye irin waɗannan ƙungiyoyi da za a ce ana taimaka maka amma kuma ana kwashe maka addininka da tauhidinka. Suna nan kuma ƙungiyar ci gaba take yi, tana da ɗaruruwan mutane wanda suke members a kowane local government, kuma akwai chairman, akwai kuma membobi, kuma ana ta ƙara samun membobin saboda kuɗin da ake bayarwa. Amma mutumin manufansa shine ya kauda su daga kan addinin su kuma ya lalata su. Kuma duk yarinyar da ta shiga kawai ta zama matarsa kawai, za ta dinga ɗaukan hoto tana nuna masa tsirecinta, ina ta tura mata kuɗi kuma ba za ta yi aure ba. Kuma abun mamaki ana nan ana shiga saboda son duniya. So wannan abu haɗari ne kwarai da gaske, muka ga ya kamata mu yi bayani a kansa. Ka lura da ƙanwarka, ka lura da 'yarka ko da 'yar babbanka ko ɗan wanka ko 'yar wanka, ka tabbatar cewa ba sa cikin irin waɗannan abubuwa ɗin, domin abubuwa ne masu haɗari. Kuma za a dinga zuwa ana mitin a wani gari, daga wannan garin a je wani gari a mitin, duka kuma kuɗi ake kashewa, shi ke ɗaukar nauyin komai da komai. Kuma ɗan Hong ne nan, ba wai ɗan wata ƙasa ba ne, amma mazaunin dai Amerika. To Allah ta'ala ya kare mana imanin 'ya'yanmu, ya kare mana imaninmu, kuma Ubangiji ta'ala ya tarwatsa wannan ƙungiyan. Allah ta'ala ya mana maganin irin masu wannan baƙarƙashiya na rusa tarbiyyar musulmi da kuma musulunci. Wayanda suka nemi addu'o'i, Ubangiji ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Na'am? Sunan ƙungiyar Biyama Sabia Organization. Biyama Sabia Organization. Saboda haka shi wannan sunan ƙungiyar kenan. Kuma wancan da na faɗa shi ne ke ɗaukar nauyin wato ainihin ƙungiyar. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.